ja gaba da tijo bakwai shano na kai ne muka zo mai ɗamarar aiki ka jawo bai ka sani da azo mai ba bakwai da shano no ali isa ka zo ka cece mu wanda shi ne kowa ya tsara ido ga uba da uwa kai salati ba adadi gurin manzan da muke bakuwa ali da sabansa da kallonsa suke zakuwa na fi sanya da su baye waliyayi masu dubun natsuwa na fi sanya har da iyaye na dani da waɗanda suke son mu min a cikin natsuwa na kira gurin kowa maza mata ku taya da rawa zan yi wakar dattijo mazan farko a kwari da hawa babu wanda yake aiki kamar giwa ta ishewawa ga dubin jama'ar ƙauye da birni gunka suke bakuwa babu mai jimirin aiki da bai sanya mu cikin matsuwa mai zama a gaban kowa a tattauna baya kaguwa babu sani da wanga da tako jirgin kai ka cece mu magaji ba tunda ka zama mai kishi ruwan kurkumu za mu zuba kai ta yi masha Allah wannan ka yau ba za mu buga tunda ko a fagen yaƙi sadauki shi ba zai gaji ba mai ado da nufin Allah ruwan dare alkhairi ka zuba gashi ka buge yan wawa suna kallon ka gaba da gaba yanzu ka zama gamzaki duhu ya komin sa ka gaba baba dole mu kare zaɓar kaka ko rubirai daga gonar mu samu ba za mu ki ba ya cika mana alƙawura mu gani da ido hannu ya taɓa makarantu an yi mana harkar ilimi kuma ta ci gaba rijiyoyin burtsatse ruwan shayo mun iska gaba ga masallatai su ma muna sallar jam'i asuba gashi akan kai motion na ci gaba domin gyara gaba gashi a sassan taki ga manoma kyauta ba riya ba babacin da kana da alkhairi mun yarda ka sake wakiltar mu su fa ya fi gani baba ne baradan yaƙi bakwai shano na kusa ku gani da duka mazaɓinmu aikin shi kawai shi za ka gani ko a bayan mu kai dubi waɗanda suka yi mun ka gani na zirara an kamana zuwan aliyu mun daura zani tunda ya kafa tarihi ya maimaita ya zama gwani kuma ko a sanin daɗi a sa a baka ai ya fi gani baba kai sha'anin ka wallahi mu kai za kai ta wakiltar mu sai dan asali ajiya sai mai daki su jaura cikar su ta wani kuli baba dai baya karya kyau na rubutu ai wasali mai jago ita ke koko fuska wata wata kama da hali aniya ita ce nasara dawisu akwai kyawun fasali baba ne gwarzon karni idan aka zo zancen akali sannan mai aikin Allah zuwan ka a yau mun bar azali dan halakci ke biyan bashi ragamar mu bawa mai san mu tafiya tunda mu kan dattijo muna nan ba canji
shakka akan wannan to me za a yi a ruɗe mu. A cikin tafiya ɗan Halak Isa na rige yana maka aiki babu riya, malami kuma ustazi bacin ka a yaushe za na biya, ga ciyaman ɗin fati Isa Musa gwarzon tafiya, ka rike mara jam'iyya komai wala baka gajiya, zan ina inuwa na kira ta ɗan gaɗa bagwai mazaya, ga Suleiman mai jama'a bagwai mai kyawun haniya, sannan Zakar ɗan Yusuf bagwai baya canjin haniya, ga ciyaman ɗin mulki Ahmad Kadamu babbar igiya, sannan ɗan Kadamu mutumin kirki baya sanya da bukatunmu. Sani babana memba a tarayya mun samu fura, kai ta yi aiki kuduri bakwai shano na mu daina jira, baba Yusuf mun gode na ba dauran mu kamar madara, baba Halliru zo ina neman kauta da kara, kai zai kuma kai kudi kai ne hadarin shaidar bazara, mai gida na sani gadi da mun gaisa na bar fatara, sani fiye gaishe ka zagir na kasa sakar kafara, kuma lida gaishe ki hajiya safiya aniyar kibara, yar fulani a dole na gaishe ki mata a ruwan ki suke samu. Da ma'azu akan malam ya jura gudu ya taka kaya, ga Nasir dan doki na jolida a cikin tafiya, ta na gaida uba guna sai sa gudu baban mai gabiya, baba turan giwa ne ya gagari mai tarkon gabiya, kun ga shi Musa na ganin jama'a baya gajiya, gashi hannun damansa Ali Isa ne ruhin tafiya, kaga memba ka dace da mayakan nan ka biya su biya, kaga shi kenan da mun dinke ba mai iya ratsa tsakanin mu. Dattijo kawai shano na kai ne muka zo, mai ɗamarar aiki ka ja